Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa cikin wannan channel mai albarka AU Vlog TV. Idan wannan ne farkon shigowarka, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Yau insha Allah za mu nuna muku yadda za ka samu kyautar 500 MB a layinka. Kamar yadda muka nuna muku yadda za ka idan ka ranci kuɗi a layinka ka sa kati ba tare da kamfani sun ɗauki wannan kuɗi ba. Ka duba ƙasan description ɗin wannan bidiyon na ajiye muku link ɗin, kana dannawa already zai kawo ka cikin browser ɗin da kake amfani da shi kamar haka. Misali kamar da Chrome kake amfani, kana shiga kamar haka. Yau gashi na yana buɗewa, zai kawo ka wannan peji kamar haka. Sai ka ɗan jira. Sai ka ɗan jira ka. Yawwa wannan duk cikin pejin ne kamar haka. Duk cikin pejin ne gashi nan kamar haka. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan a cikin pejin yellow surprise you have received 500 to gashi nan dai sun bayar da datar guda 500. To haka za ka inga yi koyaushe, kullum suna bayar da kyautar 500 MB. Wannan link ɗin dai da na ajiye a description ɗin wannan bidiyo shi za ka inga taɓawa ko da yaushe zai kai ka cikin browser ɗinka, sannan za a inga baka 500 MB kyauta. Ga saƙo nan kamar haka. Sannan kuma idan kana son duba datar ka, sai ka zo ka duba ta kamar haka. Za ka danna star 1 3 star, sai ka danna kira. Yanzu nan za ku ga an turo min da wannan 500 MB da na samu free gashi nan kamar haka. Ka duba can ƙasa. Mun gode. Idan baka danna mana subscribe ba, dan Allah ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Sannan ka danna like da comment domin hakan shine yake ƙara ba mu ƙarfi mu ƙara kawo muku bidiyoyi masu gamsarwa. Sannan kuma da fatan kun ji daɗin bidiyon da muka yi akan yadda idan ana bin ka bashi za ka sa kati ba tare da kamfani sun ɗau wannan kuɗi ba.